A jiya Litinin, mayakan Allah da ke Yemen sun kai hari kan jirgin ruwan sojan Amurka a tekun Maliya. Sojojin Iran sun tarwatsa wani ofishin leƙen asirin Isra'ila da ke Iraq. A jiya Litinin, mayakan Allah da ke Falasɗin sun kashe sojan haramtaccen ƙasar Bani Yahudu sama da 50. Kamin shiga cikin shirin kai tsaye, muna roƙonku alfarma ku daure ku danna alamar subscribe tare da taba alamar ƙararrawa. Barkanmu da sake kasancewa da ku a yau Talata, 23 ga watan Janairu shekara ta 2023. Mayakan Allah da ke tsagin Yemen ta bakin mai magana da yawun dakarun sojan na Yemen sun bayyana cewa sojojinsu sun kai hari kan jirgin ruwan dakon kaya na sojan Amurka a yankin tekun Maliya, kuma sun samu nasarar tarwatsa wannan jirgin. A ci gaba da ƙoƙarinsu na ganin sun taimaki dakarun Falasɗin masu fafutukar ƙwatar 'yancinsu daga mamayar haramtaccen ƙasar Bani Yahudu. Sojojin Iran sun ragargaza cibiyar leƙen asirin haramtaccen ƙasar Bani Yahudu da ke Iraq. Sojojin na Iran sun samu nasarar ƙara tarwatsa wani ofishin leƙen haramtaccen ƙasar Bani Yahudu a matakin da suke bi na mayar da martani akan sojojin Iran ɗin da ita ƙasar Bani Yahudu ta kashe a cikin satin nan a Siriya. Sojojin na Iran sun samu nasarar tarwatsa wannan ofishin tare da wasu manyan jami'an gwamnatin Isra'ila da ke cikin wannan ofishin da ke Iraq. A jiya Litinin, dakarun Allah mayakan Falasɗin sun samu nasarar kashe sojojin Bani Yahudu masu tarin yawa a yankin Khan Yunus, bayan da sojojin na Bani Yahudu suka ɗauki lokaci mai tsawo suna rusa gidaje, masallatai da kuma cocina tare da korar al'ummar yankin gaba ɗaya. A tsawon lokacin da aka ɗauka ana fafatawa tsakanin mayakan Allah da kuma sojin na haramtaccen ƙasar Bani Yahudu. A jiya Litinin 22 ga watan Janairu, sojojin na Bani Yahudu sun fuskanci tirjiya daga sojojin Allah na Falasɗin, inda sojojin Allah Baradan Hamas suka samu nasarar kashe sojojin Bani Yahudu masu tarin yawan gaske, tare da jikkata wasu sojojin na Bani Yahudu masu tarin yawa. A wannan yankin na Khan Yunus, sojojin na Allah da ke yankin Falasɗin sun yi musu kwanton ɓauna, inda suka ba su dama suka shigo wata hanyar ƙasa da suke bi. Bayan shigar su sai suka rufe suka tada bom da ke ciki. Sannan sun ba su dama sun shigo wani gida. Bayan sun shiga suka tada bom suka rusa sa. Sannan kuma suka tare masu gudu da harbin bindiga. Hakan ya ba sojojin Allah nasara, inda suka kashe sojojin Bani Yahudu masu tarin yawa. A daren jiya dai, sojojin na Bani Yahudu sun kwana suna jigilar gawawwakin sojojinsu da aka kashe da kuma waɗanda aka jima ciwo. Ku ci gaba da kasancewa da mu a ASD TV. Idan kuna kallon mu a shafin mu na Facebook, TikTok, ku daure ku yi following ɗinmu. Idan kuwa kuna tare da mu a manhajar YouTube, ku daure ku danna alamar subscribe tare da taba alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku dama da sai da muka ɗaura sabon shirin mu za a sanar da ku kai tsaye.